ku ji labari na Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Min yo alƙawari komi zafi sanyi me yasa daga baya sahiba kika share ni kin ce za mu yi aure za mu rayu tare yau kin zamto silanci wanda ke a zuciya ku zo ku ji labari na aure ne cikar burina yaushe zan yi aure tunda ta yi aure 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 Manzala Rasulullah koyi shi yayi mana komi tsananin wuya sauki na nan zuwa yanayin zamani kenan amana ƙarshe ku zo ku ji labari na aure ne cikar burina yaushe zan yi aure tunda ta yi aure yaushe zan yi aure
za ta cika burina aure ce kan duka burina yaushe zan yi aure tunda ta yi aure yaushe zan yi aure tunda ta yi aure yaushe zan yi aure tunda ta yi aure yaushe zan